ola ne bade la mboro yi ami tasiri se yi suna a n'o n'oyi sami allahu hulimani hamida ufoy. k'a kafin sami allahu hulimani hamida oyi sunaye suna wurarenama ami shiga kofe don Ango suna o oyi leka mai a flana suna mambi kalamfati

kumire kurumine selila ni Allah ku bar ka fatiha kala ka suran daka ibi ni kumire mine ikumire mine to i allahu Allah haku bar kumire mine yarayi me mai ikumire mine to i fo Allahu akbar amina su okiti ma nyefe

ناكو سمي الله لمن حمد اكو في ربنا ولك الحمد ولا اللهم ربنا ولك الحمد افلا بي بي بي. ربنا ولك الحمد وسبنندو ولا اللهم ربنا ولك الحمد ولا المامي على المامي غفنا اتي سمي الله لمن حمده فو ابو almami alibafo sami allah limani hamida a de a kofin magwafo a rabba na wala tuma olu fana b'o fɔ nka alimami bi mangan kɔrɔta na ta ye a kuma o kame ga ninnu man k'u mankan kɔrɔta ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen bi dɔɔni i yɛrɛ kɔrɔ ni alimami ko sami alahu limani hamida

ika da tindi doko da ku ika ke tindi. ni wala siri ce walani kilomita sili muso ni ko sami Allahu liman hamida iwilito. iba rabbana bana walaka alhamdu iba Ande an da ilaka fora an ni siraka faraka ko hamdan katsiran to yiban mubarakan fi. a kan mi an nyefe ya amimi na ofe oy sami allahualimani hamadaun yare kiti a na ana gu sami allahualimani hamadaun fo suna da de fardate a ganye do fe suna gelendo do b'a ke suna noman inga aka gile ga ti kuma rimanin yare degere bo ati fatia kalani degere bo ati allah degere digiri bo ati tenturu digiri bo selila ko fe de. kofe de ale dona seli sebem anya ye seven fe on ko abubakar don dola ale nana soro seli da to anana do no fe la utara ka to ja ubi arkan folo de la o soro ala kira ya fu ye koni mo mi ye folo soro almamin no fe ye seli soro ni ya sura minenendo ni sera ki tege de kumire ka ka fi ka akwai ƙasar al-mamim a wiliki a kanyin tsoro abokan na na? adduna unnawfe a ko allahu <laughs> kubara ya kumirmi ne unnawfe wilinka bo kumirmi ne na? Abokar ko a rabba wala walaka alhamdu a ko alhamdulillahi ala tanu ko tanu bi alai a yi min ke a ya fadar jikwararri ga muhammadu ya Ala ta la ko ale ala da ko dogolen don bayi ko ma shi ti dogolen don fo ale ala wala na yi don yi yira momina melekela wala kirala in na yan ala bila ka na fo muhammadu rasulullah wa sallam ko kuto la ko ko shirikuku rabana walakar hamdu

ikele da babu ko sami allahu liman hamida Rabbana kalhamdan ikilin ba bia fua otu ma anana ni na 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 ya fusa sami allahu liman hamida a kun ta'ala anana na min fayar o da yi abokar da ala ta noba sai selimata ka dan ala ko me for muhammadu ya ko alayi a laka no de sami liman hulimani hamda ya jo femerate de jo'on nuna daya kafin buwu tuyi ga tafi allah kubarin wilitar otin ya daya yi bafo de ko sami liman hulimani hamda rabbanawalaka alhamdu” o alabato de nga inga kudu oduna na mugwadon kama sami allahu liman hamida o dona na abokan kama وفنا دونا مغاتوكم ودنلا كوبي السليلا ويالله الله اكبر فوق يوكمر من وبليتو الاكر سامي الله لمن حمدا اكومرو ربنا ولك الحمد دويا يا افركاكو حمدا كثيرا طيبا مباركا في فوتويرو بالا تويب طيب قلتلي

otu ma'aikun birnin mino to i ba fo allah hukabar oye adamanaki tiye kuma irin birnin ni oye faridaye ime kalamin ke kuma minena mino na oye adamanaki tiye e to ka bo kuma birnin mino na oye faridaye ga kuma kami before e will to nui sami allah ye o ye suna alimami ma suna b'a fɔ sami allah limana hamida أكو في مغو دو أو ربنا ولك الحمد ناو سيرك أفراك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ولا ني كلم بسلي الله لمن حمد أنينين دو في إيكاف ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه إير كلم بها سبب يفو نتيزي سبب يمبالي بدان فلاينا ودي سمي الله لمن حمد rabbana walakal hamdu caman bisa ofuladila o an ga an sabanan in fana na pour que an ka baraji bi caya ye hamdan kathiran. tayiban mubarakan fi. an ga an o ufanana. na yala an fana na an ka seli baraji bi bonya an ka seli baraji bi dafa an ga siyali nunu ye an amibu wasu na. silvi ka anyi norway dnaia silvi ka anyi al kabru kono. wa silvi ta ke norway anyi alkiyar maji odon kenan kan yallahun ya rabbi alaka ambalajilinka silikuya mawamin minabu wani ne kongosoro silvi a la maji odon alaka an kisi